Wannan rahoto an samar da shi ne domin faɗakar da jama'a bisa manya-manyan labarai sahihai daga manyan jaridu na duniya, ba don nuna goyon baya ko adawa da wata ƙungiya ko gwamnati ba. Manufarsa shine bayyana rikicin siyasa da ke tasowa a cikin gwamnatin ƙasar Isra'ila. Rahotannin da suke fitowa a yanzu sun bayyana cewa rikici akan ƙarfin mulki ya haddasa zazzafar cacar baka a tsakanin wasu manyan ministoci a cikin gidan ƙasar Isra'ila. A cikin wani sabon rikici wanda ya bayyana yadda rarrabuwar kai ta kasance a cikin majalisar kolin ƙasar Isra'ila yayin da cacar baki ta kaure tsakanin waɗansu manyan ministoci a cikin ƙasar a yayin gabatar da wani babban zama na tattaunawa a tsakanin manyan ministoci a fadar mulki ta ƙasar Isra'ila. An bayyana cewa al'amarin ya haifar da matuƙar tashin hankali tare da katsewar zaman a lokacin. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin ya barke tsakanin ministan tsaron cikin gida Yoav Gallant da kuma ministan ƙananan hukumomi a ƙasar Isra'ila wato Itamar bin Gvir. Bayan saɓanin nasu wanda ya samo asali akan yadda ake gudanar da ragamar yaƙi a cikin yankunan zirin Gaza. Wani jami'in gwamnati a ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa Bin Gvir ya zargi Gallant akan rashin ƙwarewa da kuma nuna sassauci akan yadda yake jagorantar yaƙi da Hamas a yankunan zirin Gaza, wanda ya danganta abin da rashin ƙwarewa. Yayin da Gallant ya mayar masa da martani cikin fushi, inda ya bayyana cewa kai kana neman siyasa ne, ba za ka iya fahimtar yadda al'amura suke kasancewa a fannin tsaro ba. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa rikicin ya tunzar Gallant yayin da ya bi zauren tattaunawar cikin fishi, yayin da ragowar ministocin suka kokarin shawo hankalinsa domin tabbatar da cewa zaman ya ci gaba da gudana. Wannan na zuwa ne yayin da al'amura suke ƙara cikuɗewa, ake ƙara samun matsin lamba akan yadda ake mu'amalantar yaƙin Gaza, yayin da al'amura suka ƙara tsawaita na yadda ake kai wa Gaza hari. Tare kuma da rikicin cikin gida wanda yake ƙara lalata amincewar da jama'a suke yi wa gwamnatin cikin gida ta Firaminista Netanyahu. Masana siyasa sun bayyana cewa wannan rikici na iya zamowa farkon takaddama tsakanin jami'an gwamnatin Netanyahu, yayin da wasu ma suke hasashe lamarin ka iya jawo wa tarwatsewar gwamnatin haɗin gwiwa tsakanin haɗin kan ministocin ƙasar baki ɗaya. Wani tsohon ɗan majalisa ya bayyana cewa har zuwa wannan lokaci ƙasar Isra'ila na fama da yaƙi a waje da kuma matsin siyasa a cikin gida na ƙasar ta Isra'ila, inda ya bayyana cewa matuƙar ba a daidaita an sha kan wannan al'amari ba, zai iya kasancewa babban ƙalubale a cikin gidan siyasar ƙasar Isra'ila. A cikin wasu rahotanni da kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa fadar Firaminista ta yi umarnin kiran taron gaggawa tare da tabbatar da cewa an samar da ɗinke barakar da ta faru a tsakanin waɗannan ministoci domin tabbatar da magance al'amarin ba tare da ɗaukan wani dogon lokaci ba. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa har ka wannan lokaci ba a samu tabbacin zaman lafiya tsakanin waɗannan ministoci guda biyu ba.